matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa game da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana khuluquhu alquran tace halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tace alquran yadda kaga alqurani tace haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam a wani hadisi take cewa ma daraba rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shay'an qattu bi yadihi wala imra'atan wala khadiman tace tunda muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mu taba ganin randa annabi ya daga hannu yadda ki wani ba wala imra'atan wala khadiman tace bai taba daga hannu ya bugi matarsa ko wani khadimin sa mai mishi hidima ba illa an yujahida fi sabilillah.